sarƙa shi ana wata ga wata. Masu saurare ku gyara zama tsaf domin jin wannan sabuwar waƙar ta shahararren jarumin nan na Kannywood kuma mawaƙi wato Dainur M Inuwa, yayin da ya waƙe shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Brigadier Abdurrahman Chani mai taken garkama wandon ƙarfe. Masu saurare amma kafin mu kai kawo muku wannan waƙar har ƙarshe ku saurara, za mu so da kasance wannan shine fake nan zuwa ku na farko a tashar mai komai albarka da ku yi mana subscribing ta da nuna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarukan nama ko da yaushe da zarar mun ɗora, ta da nuna mana comment akan bidiyon namu da lakin da mashiya domin tabbas ba makawa hakan ne kadai yake ƙara mana ƙwarin gwiwar kama ku zafafan waƙoƙi na Kannywood da ma dai sharhi da rahotannin su. To fa lallai wata sabuwa wani zaune ya faɗi. Masu wurare kun sani cewa a halin yanzu a kan Najeriya inda ya waka kake yi ta kusa ta soyayya, lallai ba kai wannan mawaƙi M Inuwa ba domin tabbas shi ake kira da tsoho baban yaro, kaci naka kaci na ɗanka. Tabbas masu wurare wannan mawaƙi M Inuwa da yi ya zage matuƙar basira wurin yadda yake fitar da ƙalƙala da kuma dai wato dai kafiyoyi a wurin yin waƙensa kamar da kai waƙen soyayya da masu sauransu. Amma sai dai masu wurare kun sani cewa komai tarin masoyanka ba ka rasa maƙiya ba. To wannan maƙi M Inuwa a zahirin gaskiya dai wasu daga cikin maƙiyansa da kuma dai wasu daga cikin mutane na bayyana cewa inda zai waƙa bai iya waƙa ba, kawai habaici yake yi. To shin masu wurare kuma kanku kuna ganin cewa M Inuwa waƙarsa ba waƙa yake yi ba habaici yake yi ko duka ka? Amma masu wurare ya kamata barin ga yi wa juna adalci idan zan yi magana domin kun ji abin da aka faɗa dai a cikin wannan lamari. Shin ma masu wurare duk ba wannan ba da gaskiya M Inuwa wannan waƙar ya yi ta Chani ko bai yi ba? Don masu wurare wannan waƙar tana yawo a midiya ko ba ta yawo? Shin wannan waƙar an sake ta ko ba sake ta ba? Masu wurare ku gyara zama domin jin gaskiyar al'amari. A gaskiya dai wannan waƙar masu wurare M Inuwa bai yi ta ba kuma tabbas tun da yake ban taɓa jin ya yi wa cikin ƙasar jamhuriyar Nijar Brigadier Abdurrahman Chani waƙa ba, musamman ma waƙa mai taken garkama wandon ƙarfe. Lallai fa a halin yanzu dai Papa Chani muna so mu ji waƙan nan daga bakin M Inuwa domin tabbas muna so mu ji ya yi wa shugabanmu Chani waƙa domin tabbas shugaban Chani shugaba ne na gari kuma mai adalci. Daga ganin makawakashin shirin namu ne zikin masu mutu da ana anjima masu dare mahuta lafiya na kwari kullum siyasar nan ta kowa wasiƙa. Amma masu dare kada ku manta idan a kuma manta da muna comment akan bidiyon namu da subscribing da liking da comment domin kan ne kai saka zuwa nan gaba ku ji mu a ko'ina ko kuke a faɗin duniya cikin tashin ta mai albarka. Huta lafiya, samu dace, amin.